Labarai da dumudumin sa da suke fitowa kai tsaye daga nan jihar Kano Dabo. Kotu dai ta kori karar da 'yan jam'iyyar APC suka shigar akan cewa Abba Gida na jam'iyyar NNPP bai halasta a matsayinsa na gwamnan jihar Kano ba, a inda dai Abba Kabir Yusuf ya samu nasara a kotu, shine dai zai ci gaba da jan ragamancin gwamnatin jihar Kano kamar yadda gidan jaridar Aminiya suka wallafa. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin game da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin, tare kuma da irin yadda kotun ta yanke hukunci da kuma yadda aka yi amfani ta magic zoom a gaban lauyoyi yayin da alƙalan ba su samu nasarar halartar kotun ba saboda wasu dalilai. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha ta mai albarka, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Kotun sauraron zaben gwamnan jihar Kano ta kori karar da jam'iyyar APC da ɗan takaranta na gwamnan jihar Kano wato Nasiru Yusuf Gawuna, wanda suke masa lakabi da Gawuna Iskono, suka shigar a gabanta na kalubalantar halittin takarar gwamnan Abba Kabir Yusuf a zaben da ya gabata na jam'iyyar NNPP masu kayan marmari. Kotun ta sanar da cewa batun takarar al'amari ne na cikin jam'iyya, don haka bai shafi masu ƙara ba, balantana su tsoma baki a ciki. APC da Gawuna na korafin cewa Abba ba cikakken ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, kuma baya cikin rijistar a lokacin da ta tsayar da shi takara, don haka bai halasta ya yi takara ba, kuma kazalika bai ma kamata a ce cewa shine dai ya zama gwamnan jihar Kano ba, tunda babu sunansa a cikin 'yan takara. Yayin da kotun ta ce cewa wannan ba hurumin jam'iyyar APC ba ne, wannan hurumin jam'iyyar matsalar ce ta cikin gida ta jam'iyyar ta NNPP, su ne dai suke da dama da su yi korafi akan wannan kalaman. Ɗaya abin da suke korafi a kai shine magudin zaɓe da ya shafi ƙuri'u sama da 130, wanda a cewar su idan aka soke, Gawuna ne zai samu galaba a zaben. Kotun da ke yanke hukuncin kan zaben gwamnan Kano ta fara karanta hukuncin ta ne ta intanet ta manhajar Zoom, yayin da alƙalan ba su samu damar halartar kotun ba saboda dalilai na tsaro. Shi yasa da iya lauyoyin ɗan ɓangarorin biyu ne na jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP masu kayan marmari suka zauna a kotu, yayin da suke kallon sauraron ƙaran ta manhajar Zoom ta intanet. Alƙalan sun karanta hukuncin ne daga wani wuri, ba su halarci zaman kotun da kansa ba, yayin lauyoyin ɓangarorin da ke shari'a suke zaune a cikin kotun suna kallon su ta majiki. Ba a bayyana dalilin rashin zuwan alƙalan kotun ba a hukumance, amma wata babbar majiya tsaro ta shaida wakilin a kotun cewa an yi hakan ne saboda dalilan tsaro, saboda kuma gudun abin da zai je dawo. Gabanin sanya ranar yanke hukunci an yi tayar da jijiyoyin wuya tsakanin jam'iyyar adawa ta APC da kuma jam'iyyar NNPP da ke mulki a jihar Kano. Gashi kuma babbar alƙalin kotun ta koka bisa yunkurin baiwa kotun cin hanci. Ana iya tunawa a baya-bayan nan gwamna Abba Kabir Yusuf ya sallami wani kwamishinansa kan zargin barazanar kisa ga alƙalan kotun saboda zargin neman basu da rashawa domin su murɗe shari'a, yayin da su kuma suka nuna akan cewa tabbas ba su ji daɗin hakan ba. Haka zalika dai a tun lokacin da aka fara zaman shari'ar, jami'an 'yan sanda sun hana wasu 'yan jarida shiga kotun da za ta yanke hukunci kan zaben gwamnan jihar Kano. Tun da sanyin safiya ne dai dandazon 'yan jarida suka yi wa hanyar kotun da ke kan titin Miller Road a unguwar Banfai da ke Kano tsinke, amma aka hana su shiga. 'Yan sanda dai sun ce 'yan jarida 10 kawai aka kyale su bare su shiga kotun, daga bisani kuma aka ƙara adadin zuwa 15. Sai dai galibin 'yan jaridar da suka rage sun yi takarar nan ba. A ranar 20 ga watan Mayu ne babban jami'in tattara sakamakon zaben gwamnan jihar Kano Farfesa Ahmad Dogo Ibrahim ya bayyana cewa Abba Kabir Yusuf ya samu ƙuri'u miliyan 1,019,602, yayin da Nasiru Yusuf Gawuna kuma ya samu ƙuri'u 890,705. Karar da yana jan hankalin mutane a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, kasancewar Kano ce jiha ta biyu a yawan masu kada ƙuri'a a Najeriya. Da jami'an tsaro suka tsaurara tsaro a babban birnin jihar ta Kano, tare da gargaɗin mutane da su guji tayar da husuma gabanin da kuma lokacin bayan yanke hukuncin a kotun a jihar Kano. Kotun da yana da matukar muhimmanci ga jam'iyyar NNPP mai mulki a ƙarƙashin jagorancin injiniya
Rabi Kwankwaso da APC mai adawa da wadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke jagoranta. Kwankwaso da Ganduje dai manyan aminan juna ne da suka yi siyasar ubangida da yaransa a jihar Kano kafin su rikide su koma manyan abokan adawar juna. Magoya bayan jam'iyyar APC mai adawa a Kano sun gudanar da dakarun addu'o'i da saukar Alkur'ani a mazaɓu da ƙananan hukumomi bayan da yawansu sun yi azumin nafila domin samun nasara a kotun. A shekara ta 2019 ne Abba Kabir ya fara takarar gwamnan Kano a kashin jam'iyyar PDP a lokacin inda ya zo na biyu a yawan ƙuri'u da zaben da Abdullahi Umar Ganduje na jam'iyyar APC ya lashe. A shekara ta 2022 Abba gida tare da ubangidansa Dr. Rabiu Kwankwaso suka koma jam'iyyar NNPP bayan wani saɓani da suka samu da shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Jihar Kano ce cibiyar jam'iyyar NNPP a Najeriya, inda jam'iyyar ta yi nasara a jihar a zaben shugaban ƙasa da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairu da adadin ƙuri'u fiye da miliyan 1. NNPP ta kuma lashe 2 cikin 3 na kujerun sanatocin Kano, sannan da mafi yawancin kujerun majalisar wakilai daga jihar ta Kano. Sun bangarorin da jam'iyyar APC ke kara a gaban kotun har da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC da ɗan takarar da aka ayyana a matsayin wanda ya ci zaben gwamnan Kano da kuma jam'iyyar ta NNPP ta ce Abba gida bai ci zaben gwamnan Kano da halittun ƙuri'u ba. Mashawartan jam'iyyar a Kano kan harkokin shari'a Barista Abdullahi Adamu Fage kuma ɗaya daga cikin lauyoyi da ke wakiltar jam'iyyar cikin wata hira da BBC ya ce sun nemi kotu ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar su na APC a matsayin wanda yake da rinjayen halittun ƙuri'u. Haka kuma wani ƙarin korafi da APC ke da shi kamar da lauyan ta ce shine wanda aka ayyana cewa ya ci zaɓe na NNPP sunansa baya cikin rijistar jam'iyyar NNPP, sannan jami'ar NNPP bata gudanar da zaben fitar da gwani ga masu neman takara kafin zaben gwamnan Kano ba. Lauyan ya ce waɗannan su ne cikin dalilai da suka sa muka shigar da ƙara gaban kotu. Muna ƙalubalantar zaben gwamnan Kano kamar yadda lauyan ya bayyana. Biyar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gargaɗi al'ummar jihar kan tare zaune tsaye a gabanin hukuncin na yau. A ranar Talata ne da nan tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro sai gudanar da wani sintiri a sassan birnin jihar don nuna ƙarfin da suke da shi wajen tunkarar abin da rundunar 'yan sanda ke kira kowace irin barazana. An ga kwambar motocin haɗin gwiwar jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan sanda da sojoji da kuma sauran jami'ai masu kayan sarki yayin da wannan sintiri suka zagaye sansan birnin jihar Kano domin tabbatar da zaman lafiya. Kwamishinan 'yan sandan jihar Hussein Muhammad Gumel ya shaida wa BBC cewa sun yi tsare-tsare don tabbatar da ganin ba a samu asarar rai ko kuma dukiyoyi ko kuma cin zarafin wani mutum ba. A halin da ake ciki dai an riga da an kori karar da jam'iyyar APC ta kai akan karar da take akan sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, inda dai Abba Kabir Yusuf dai shine dai a matsayin sa na gwamnan jihar Kano mai mulki, amma sai da wasu kuma suna ganin cewa tabbas jam'iyyar APC dai za ta iya ɗaukar ƙara kuma kazalika ba lallai ta kyale ba. Masu sauraro duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Tare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.